والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله يومنا شدة قوة محرم watan Rabi'ul Awwal bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447 wanda ya dace da 30 ga watan August miladiyya shekara ta 2025. a ci gaba da karatunmu na littafin Muwatta ba mu gushe mana cikin kitabul hajj. yana daga cikin abin nan kitab mai yawa in kunkula da kuma yau mana babi na 47 shine babu al'amali fil hadi. Wato babi zai magana game da aiki fil hadi a cikin hadaya idan hadayar ta samu cikas na karaya ko kuma ya ce audalla ko kuma taɓata. nan ataba karaya, rashin lafiya ko wanda dalilin mai sawar zai hana a yi hadaya da ita gani. da haka za mu fassara shi kawai da cikas don ta samu cikas ko tangarɗa. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن صاحب هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله كيف أصنع بما أطيب من الهدي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بدنة عطبت من الهدي فانحرها ثم ألق قلائدها في دمها ثم خل بينها وبين الناس يأكلونها. يا والله بدا حديثي daga Malik daga Hisham dan Urwa daga baban shi yace anna sahiba hadayin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani ma'abucin hadaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani shike gargado masa hadayarsa. qala ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, kaifa asna'u bima atiba min alhadi, ya zan yi da abinda ya samu tangarda na hadaya. faƙala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah mai zara da aminci ya ce mashi kullu badanatin, dukkanin taguwa atibat wadda ta samu tangarda daga cikin hadaya fanharha, ka soke ta. thumma alqi qala'idaha fi damiha, sannan ka jefa maratayanta, abin wayanta a cikin jininta. thumma khalli bainaha wa bainan nas ya'kulunaha, sannan ka bar namanta ga mutane su sanye, yani nan inda ta halaka ko inda ka yanka ta, ka bar ta na mutane su sanye ta. an gane, a zahirin shi kai ba za ka ce ba, dama ta hadaya ce. an gane, wasu can bayan makamanci ba mun ce dan bambanci da kayan hadaya da layya. ita layya kana ci, ita kuma hadaya ba za ka ci ba. na'am, ci gaba. akwai ƙarin bayani gaba insha Allah. أنا يتي وحدثني عن مالك عن ابن هشام عن سعيد بن المسيب أنه قال من ساق بدنة تطوعا فعطبت فنهرها ثم خلى بينها وبين الناس يأكلونها فليس عليه شيء وإن أكل منها أو أمر من يأكل منها غرمها. to ya balla ba da hadisi daga Malik daga dan Shihab daga Sa'id dan Musayyab annabi qala shi ya ce
man saqa badanatan, duk wanda ya gargado, duk wanda ya koro taguwa ta tsawon, amma ta taɗawa'i ce, ba ta dole ba kenan, domin akwai hadaya ta sakamako, jaza'u saidin, kaga wannan dole ce, ko hadaya ta ramuwar wani laifi da ka yi wanda ba a yi cikin tahrami, a gani ita wannan ta taɗawa'i ce, ta ganin dama ce. ba lallai kila ma kana aikin hajjin ba. Na'am. Ba lallai wata kila ma mutum na aikin hajjin ba kawai dai. Yawwa, ko kana nan kana a sai maka a yanka maka, ka gani ka ta ɗawo'i kenan, ko da baka je ba, bambancin wannan kenan da wancan. Ita wannan ta ɗawo'i ko da baka ta aikin hajjin ba, kana nan kana a da kuɗi cewa ne in ka ji da Allah ka sai mai hadaya ka yanka min. Fa'atibat, sai ta samu tangarɗa, fana haraha, sai ya soke ta, sun makalla bayan hawa bayan nas, sannan ya kauce ya bar tsakaninta da mutane can sun gaita ci ya kuluna, falaisa alaihi shay'un, babu komai a kan shi. Wani sai ido kaga wannan ta ɗawo'i ne wanga, da haka ba sai an ci sai sabawa ya je yanka. sai ce wa in akala minha, in kuma ya ci, in dai haiku kuskure ya ci ɗaya kenan, au amara man ya akul minha, ko ya kirawo wani ya ce ku zo ku ci, gani maha sai ya biya. An gani kenan idan ka zo ka yanka ta gaban mutane, ka ce kawai mai bukata ya ci, kakka ayyana wani ka ce ya zo ya ci, domin ayyana wani ya nuna ka keɓance shi da shi naman nan, bai bukata kawai ya ci sai ka teka. An gane in ku kai haka sai ka ramata, sai ka sai wata ka ba su a yanka, ta da cewa ta mi ta ɗawo'i ce. wannan kenan. Na'am. Na'am. Layya ta ɗauke wani hukunci, amma istihbaban idan kana da zarahi na sayo wata. An gane idan akwai zarahi na sayan wata, kaga ya tana karyewa ko, kaga in ta karye kuma ba ta layya, ko kafanta ya karye har zama yana zubar da jini, ko don abin mai hana a layya da ita, kaga kana aika yanka ta ku canye ku mutanen gida. Ana kiyasi ne ga abu idan ya zan ba farik, amma kaga da tsaye mamanta aminci tsakanin hadaya da layya akwai farik, bambanci ko, kaga wasu abubuwa ba za mu yi kiyasin layya ba da su zuwa ga hadaya. Kaga ko ba kuma ita hadaya ya halatta ka ci ko, kaga wanga wajahin ya isa ya ba mu abin kan zama sahabi ne ka yanka wata, idan ba kanka ba laifi. Ba ka gani ita layya ko da kana da hali sunna ce, kun babu wani wajahi da za a ce dole sai ka layya. Amma hadaya fa akwai aujuhu da yawa, kuna ce dole sai ka yi, a gani wallahu a'lam. وحدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي عن عبد الله بن عباس مثل ذلك. yawa shi ma wannan irin wancan ne, sinari ne kawai bambanta. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال من أهدى بدنة جزاء أو نذرا أو هدي تمتع فأصيبت في الطريق فعليه البدل. نعم. ya ce ya bala bada hadita daga Malik daga ɗan Shihab annahu qala, shi ya ce man ahada badanatan jaza'an, duk wanda yayi hadaya da taguwa amma na sakamako, ya anin jaza'u saydin. An gane ko, jaza'u saydin, ya kashe dabba farauta kamar da muka bayyana can baya. Au nazaran, ko kuma alwashi yayi cewa idan kaza, sawa'un nazar mu'allaq ko nazar mutlaq. Akwai nazar mu'allaq wanda aka cewa in dai har
na samu kaza gane ko matafi na ya dawo ko ka ce mata ta haihu ta sauka lafiya ta samu namiji ko mace ko tagwaye to na yi alƙawarin zan yanka hadaya shi nazara ko kuma ya zama mutulaka ne wanda an fi san shi kamar ka ce na yi alƙawari baɗi zan yi hadaya ya zama nazar au hadaya tamattu'i ko hadaya ta tamattu'i wanda can bayan wance asali ifradi al'asali fil hajji ifrad kai sai kai tamattu'i da tamattu'i da kirayin duka wannan sun saba ma qiyasi to akwai hadaya ta tamattu'i kuma akwai hadaya ta kirani nawa ambata uku ko jaza'an nadharan aw hadaya tamattu'i usibat fi tariq sai zan ta samu rauni a hanya ta wannan hadaya fa alaihi albadalu to dole ne sai yayi musanya ka gani waɗancan na abin nan tadawwi akwai kaidi cewa sai idan ka ci ko kuma ka kira wani ya ci shi kuma wannan mutlaqan tuna dama da ita ga hadaya ta wajibi ce an gane ko da haka wannan duk ɗaya ne da ka ce ka ci da karkaci duka dai sai ka yi sabuwa na'am wa haddathani an malikin an nafi'in an abdullahi bin umar annahu qala man ahada badanatan thumma dhallat aw matat fa innaha in kanat nadran abdalaha na'am wa in kanat tatawwu'an fa in sha'a abdalaha wa in sha'a tarakaha to ya wallahi da hadisi daga malik daga nafi' daga abdullahi dan umar annahu qala shi yace man ahda badanata don wanda hadiya da wata taguwa thumma dallat sannan tabata dallat aw matat ko ta mutu kaga sai na kawo mana dalla tunda can ga atiba ka gani yace idza ataba aw dalla fa innaha in kanat nadharan abdalaha idan hadaya ce ta alwashi to zai canja ta bace wa in kanat tatawwan in kuma ta tadawwi ce fa in sha'a abdalaha in ya so ya mai gurbinta da wata wa in sha'a tarakaha in kuma ya so ya barta kawai shikin dama dai ba dole bane na'am وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون نعم لا يأكل صاحب الهدي من الجزاء والنسك يا والله ولا ديت daga Malik annahu sami'a ahlul ilmi yaquluna yaji malamai suna cewa la ya'kulu sahibul hadi min al-jazai wan nusuki ma'abuci hadaya ba zai ce ba daga namanta hadaya ta mi aljaza sakamakon farauta wannan suki da kuma ta ibada nan ya sake ta sake wawai ko wace irin kaya ta tadawoyi ne ko kuma wani yanki daga cikin yankin ibada kai samu tangarda kamar kai aski lokacin da ba a aski gane ko ka saka turare ko ka saka wasu kayan da ba a sawa kamar bai sa fant misali wannan sunanta hadewa na suke domin cikin ibada ka ne ka yi wani abin da ba a yi ko ka bar wani abin da ya kamata a ce an yi na'am babu hadiyar muhrimi idan asaba ahlahu to kuma wannan babi zai magana game da hadaya ta mai niyya da ake hajji ko umra yaushe idan asaba ahlahu idan ya abuka ma iyalin shi yani ya saru da su kaga can ga umara mun taba wani abu mai kama da haka na jami'ar abin da umrati na'am to ga karin bayani insha Allah حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وأبا هريرة
سئلوا عن رجل أصاب أهله نعم. وهو محرم بالحج إيه. فقالوا يمضيان لوجههما نعم. حتى يقضيا حجهما ثم عليهما حج قابل والهدي. نعم. وقال علي بن أبي طالب وإذا أهلا بالحج من عام قابل تفرقا حتى يقضيا حجهما. لكيو يا والله بعد حديث daga Malik daga Nafi' annahu balagahu aiwa ba daga Nafi' bane annahu balagahu labari ya zo masa cewa anna Umar ibn Khattab wa Ali ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib wa Abu Hurairah da Abu Hurairah wannan manyan sahabbai duka su uku su ilu an rajulin an tambaye su game da mutumin da asaba ahlahu wanda ya sadu da iyali wa huwa muhrimun alhali yana mai harama da aikin hajji bil hajji fa qalu suka ce yanfudhani za su zartar yamdiyani yani za su ci gaba da aikin hajjin su li wajhihima ta fuskar yadda suka yi niyyar aikin hajjin idan sun yi shi niyyar shi ne ifradi su ci gaba da yi kawai in sun niyyar shi ne tamattu'i ko kirani su ci gaba da yi kawai an gane hatta ya qadiya hajjahuma har sai sun gama hajjinsu jima kun ga yadda aikin hajji ya so ya yi kama da azumi musamman a matan malikiya ka manta kati amma da ka tona ka ci gaba da azumi amma karama ko shi ma na karama an gani shi ne na ya ce sun ma'alaihima hatta ya ƙazo ya hajjahu ma har su gama hajjinsu sun ma'alaihima hajjun ƙabilun walhadiyu sannan ba su sani cewa akwai wani hajji mai zuwa bisa wayansu kasu ce to ai daga nan ya ɓaci shi kenan mu koma gida a ci gaba ka ci gaba kuma ba mai kyau ba ne ajin yanzu wani abu ne can daban yanzu ka dawo a kira ka alhaji ko ka kira ka dai wannan daban ibada ake magana babu ta alhaji kuma ko da baka je ba ana kiran ka alhaji ba lahi bane ba lahi bane a kira ka alhaji ko baka je ba zaka kun ba lahi bane a kira ka alhaji ko da na hajjin ka ya baci kuma don ba zai lahi ba kai ko da bakin jidda ka je ka dawo a kira ka alhajin ba matsala ba ce don ba shi bane abin la'akari da aka shekara mai zuwa akwai hajji bisan wayan su sabo sai sun yi shi sannan kuma wal hadiyu da hadaya ta wancan aikin hajji na suka lalata qala sai ya ce wa qala ali ibn abi talib ali ibn abi talib ya ce wa idza ahalla bil hajji min amin qabilin amma idan suka yi niyya da aikin hajji a shekara mai zuwa tafarraqa to su rabu da Allah kasu yi shuri guda saddan lidhari'a kasu yi shuri guda hatta ya qadi ya hajjahuma har sai sun gaba aikin hajjin sannan su hadu kada ban da ya ko bara bana ma ya auku gaskiya lalle akwai illa na'am babu gyara can babu wani gyara ya auku domin ibada ce shi ake haji ibada ce wadda ya kasan azumi haka yake shi ba a wata kalar ibada jinsin shi a cikin lokacin shi yawwa lokacin shi mutayyaka ne dan malaman usul fiqh sun kasa lokaci zuwa na ibada zuwa kashi kusan 2 ko 3 akwai waqatun muwassa aiwa barakallahu fik akwai waqat mutayyik shi muwassa shine wanda kana yin ibada ciki kuma kai wata kala ibada kuma a ciki irinta kamar kai sallah lokacin azhar kuma ka ƙara yin wata sallah kuma wannan lokaci kaga ana yi ko amma aiki haji shi baiwa kai aiki haji ciki kuma kai wani aiki haji ciki
haka azumin ramadan bai yi wa kai azumi a wannan wuni kuma kai wani cikin shi bai yi da haka sai shekara mai zuwa za ka yi wani aikin hajjin sai ka yi hadaya. na'am. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول ما ترون في رجل وقع بامرأته وهو محرم نعم فلم يقل له القوم شيئا فقال سعيد إن رجلا وقع بامرأته وهو محرم فبعث إلى المدينة يسأل عن ذلك فقال بعض الناس يفرق بينهما إلى عام قابل فقال سعيد بن المسيب لينفذا لوجههما فليتما حجهما الذي أفسده فإذا فرغا رجعا فإن أدركهما حج قابل فعليهما الحج والهدي ويهلان من حيث أهلا بحجهما الذي أفسده ويتفرقان حتى يقضيا حجهما. يا والله بعد حديث daga Malik daga Yahya dan Sa'id أنه سمع سعيد بن المسيب ياجي سعيد المسيب يقول لنا cewa ما ترون في رجل menene ra'ayinku game da mutumin da waqa'a bimra'atihi ya abka ma matarsa wa huwa muhrim alhali yana mai harama falam yaqul lahu alqawmu shay'an mutanen da nan tare da shi ba su mai komai ba ba ta bashi a masa ba ya tamil yana yawa ɗalibansa ne ya musu tambaya ta jarabawa ko kuma da sani bai sani ba tun haka can ya ce mutum mata rauna ya fi bayyana cewa yana masu jarabawa ne faƙala sa'idun sassa ɗaya ce inna rajulan lalle mutumin da waka abin mura'ati ya afka ma iyalin shi wa huwa muhrim alhali yana mai harama da aikin hajji fa ba asa illa madinati yasalu an zalika sai ya aika shi sai da kenan ya aika madina yana tambayar wannan hukunci fa qala ba'd an-nas sai wasu da cikin mutane suka ce yufarraqu bainahuma ila amin qabilin za a raba tsakaninsu har shekara mai zuwa kamar yana bayyana kafara ne anan cewa hukunci shine a raba tsakaninsu tana daban yana daban har shekara mai zuwa kamar hukuncin ya tsauri ko to sai ce faqala sa'id al-musayyab sai sai dan musayyab sai kawo wani ra'ayi na banban da mutanen na Madina sai ce ba haka za a yi ba yadda za a yi shine liyanfudha liwajhihima su zartar da aikin hajjin ta fuskar yadda suka yi niyya da shi idan ifradi ne ifradan idan tamattu'an idan kiranan ne kuma kirani falutin ma hajjahuma su cika hajjinsu kaga wannan duk suna son su gaya ma cewa ya Allah ta'ala yana cewa atimul hajji wal umrata lillah da haka samun tangarda ake hajji bai hana sai ka cika shi duk da yake lalatacce ne shine alladhi afsadahu wannan hajjin da suka lalata fa idza faraga idan suka gama raja'a su koma garuruwan su fa in adrakahuma hajjun qabilun idan hajji mai zuwa ya same su suna raye fa alaihim alhajju wajibin su ne shi sabon aikin hajji musamman idan akwai guzuri da kuma halin tafiya wal hadi da hadaya wa yuhillani min haythu ahalla bi hajjihima alladhi afsadahu kuma su yi niyya ta yadda suka yi niyya da hajjin su wancan ne wanda ya wuce irin wancan kenan dai an hana da a ce bara sun yi tamattu'i ne sun lalace bana an hana su yi ifradi wani ganewa
ko kuma su yi kirani don an hana a yadda suka yi shi san aka za su yi shi ba an fahimta wannan shi ne ya ce yankinan ba suna yana magana kenan nan akan miƙati ba kenan na yankinan ba yana magana akan miƙati ba kenan hadda miƙati na magana kan shi miƙati ba bai zama lazim ba ya fi kama dai na nau'i na ihramin saboda yana yawa miƙatin sun canja wurin zama ila bara suna nan Najeriya shekara mai zuwa suka koma turai ko yankin sham kaga nan ba a cewa dole sai sun dawo ta Najeriya su da ke ihramin miƙatin misali juhufa ko mu ce zulhulaifa an gane to wancan ya fi zama bayyane cewa nau'in na ihrami ake magana ba dole sai miƙatin ba na'am wajibi ce wa hadayat yawwa hadayat shine sun bata aiki ka gane ko bata aikin da sun kai sun bata aikin ibada a hali bai kamata bata shi ba da haka ba lalacewa da ya wani kawai a sai sun garama sai wani mai kamar tara sai sun biya tara kuma wannan tara wajibi ce an gane saboda umumin kawai ta alaika cewa la tubtilu a'malakum kar ku bata ayyukanku kuma da gangan ne yayi ka gani da gangan ne wai tafarraqani kuma za su rabu ga wannan aikin hajjin da za su zo na shekara mai zuwa hatta ya qadiya hajjahuma sai sun gama aikin hajjin su muka ce wannan saddul ladhari'a ne shi kuma wanga kenan shi wannan ba lazim bane wasu rabu din a su rabu dai saboda gudun kada abinda akwai bara bana ma ya auku an gane irin shi kamar yayi kama da karhancin sumbata ga azumi ga saurayi ɗan shekara 40 abinda yau ƙasa amma ba laifi ga tsoho sumbaci matarsa musamman idan ita ma tsohuwa ce irin shi ɗan shekara 55 kila ko 60 zuwa sama don shi an fi amintuwa sha'awarsa bisa ga wancan kusan irin wannan ne kawai saddu ladari'a wannan kora matashin ne sun bace ta ba laifi ba ne don sun bata kawai amma abinda zai iya biyawa ba shi ake kallo wallahu alam na'am qala malikun yuhdiyani jami'an badanatan na'am qala malikun fi rajulin waqa'a bi imra'atihi fil hajj ma bainahu wa bain an yalfa'a min arafata wa yarmi al jamrata innahu yajibu alayhi al hadiyu wa hajjun qabilun na'am qala fa idza kanat isabatuhu ahlihi ba'da rami al jamrati fa inna ma alayhi an ya'tamira wa yuhdiya wa laysa alayhi hajjun qabilun qala malik yace yuhdiyani jami'an nan yana fassara ne yace yana nufin wannan hadaya a cikin hadaya kowanne su zai hadaya ba wai mutum guda zai yi ba badanatan taguwa guda kowa zai yanka duk masu laifi ne qala malik yace fi rajulin game da mutumin da waqa'a bi imra'atihi wanda ya afka matarsa fil hajji a cikin aikin hajji haka ne ma bainahu wa baina an yadfa'a min arafa wa yarmi al jamrata hakan ta uku ne tsakanin wato barowa arafa da kuma jifar jamra idan yayi haka ne innahu yajibu alaihi alhadiyu hadiya ta wajaba akan shi wa hajjun qabilun da haji na shekara mai zuwa ya hawa arafa amma dai ai bai hilali ba lokacin saduwa da mace haramun ne gare shari'a an gane wannan ko hatta da tahlilus sagir ba ai ba
tun tahlil sagira sai bayan jamra ake yin shi. Da haka dan ya sako daga arafa idan ya yi haka to shi ma hukunci zuwa da wancan dole shi ma sai ya sake hajji shekara mai zuwa. Akwai hadaya gare shi wa hajjun qabil da hajji na shekara mai zuwa. Qala sai ya ce fa in kanat isabatuhu ahlahu, idan a sado da iyalin shi ya kasance ne ba'da ramyil jamrati, bayan jamra, an gane fa innama alaihi an ya'tamira wa yuhdi, abinda wajibi kan shi shine yayi umra ya kuma yi hadaya, amma wa laysa alaihi hajjun qabil, ba wajibin sa bane yayi hajjin shekara mai zuwa saboda an samu tahlili sagir, an gane bayan jamra da mutasar ba so ba kam, amma dan hakan ta auku ba a cewa sai ka sake ake haji dan ka gama shi. Kuna fahimta shi ko? Na'am. Qala malikun wallazi yufsidu al-hajja aw al-umrata hatta yajiba alayhi fi zalika al-hadiyu fi al-hajj aw al-umrati iltiqa al-khitanaini wa in lam yakun ma'un dafiqun. Na'am. قال ويوجب ذلك أيضا الماء الدافق إذا كان من مباشرة. فأما رجل ذكر شيئا حتى خرج منه ماء دافق فلا أرى عليه شيئا. ولو أن رجلا قبل امرأته ولم يكن من ذلك ماء دافق لم يكن عليه في القبلة إلا الهدي. وليس على المرأة التي يصيبها زوجها وهي محرمة مرارا في الحج أو العمرة وهي له في ذلك مطاوعة إلا الهدي. وحج قابل إن أصابها في الحج. وإن كان أصابها في العمرة فإنما عليها قضاء العمرة التي أفسدت والهدي. مالك يسي والذي يفسد الحج wanda ya lalata aikin hajjinsa a wani umrata ko kuma umra hatta ya jiba alaihi fi zalika alhadiyu fil hajji, har ya zan har ya ta wajaba akan shi ga aikin hajji awal umrati ko umra. Menene yake bata aikin hajjin? Shine yace iltiqa'ul khitanaini, haduwar kaciya biyu wanda kinaya ce ta saduwa, amma cikin wannan akwai ishara cewa kenan ana yi mata kaciya, wanda in har ba a yi mai kawo tasniya ce kaciya biyu, ta namiji da ta mace. Sai dai kamar da yin muka mace wani karatunmu da ya wuce mun taba ishara cewa kaciya ce wadda su sun ka iya ba ta haddasa cututtuka ko yin fitsari ga ya mace, inda ake yanke ya wuri ne ma'ayyanan ne wanda sun san wajen kuma sun san da za su yanke shi. ala kulli halin kenan sai idan kan al'auran namiji bakin kan al'auran kawai ya bata gane cikin al'aurarta sannan ya bata hajji. Amma da za a zo kila yana tattalin hakan ta kasance sai zan bakin inda ya shiga kawai bai kai kaciya shi ba, wannan bai bata masa aikin hajji. kuna gane ko kun san shi wanga yana ɗaya daga cikin abubuwan da bacewar kaciya yake haifarwa, lalacewa aikin hajji, sannan yana sawar mutum ya zama muhsini, ya zama in ya zina ana jefe shi, sannan yana sawar ta canya sadakin ta gaba ɗai ga matar da an ka ɗaura auren ta ba ta sadaki ba, to wajibin sai an bata shi ko da an rabu bayan haka da dai sauran abubuwa. To shi ne ya ce haɗuwar kaciya biyu shi ne ke bata aiki hajjin can da an kai magana shekara mai zuwa kuma a ce dole sai ya hadaya. Kun fahimta wannan? Wa in lam yakun ma'un dafiqun, ko da ko da kan al'aurar ya bata
ciki ruwa mai tunkuɗa juna bai zo ba kinaya ce ta maniyi. qala sai ce wa yujibu dhalika aidan alma'u dafiqu idza kana min mubasharatin, kaji kuma akasi haka nan da a ce zai rungume ta sai ruwa kuma ya fita mai tunkuɗa juna maniyinsa ya fita ba sadu ba amma rungumar sun da juna har maniyinsa ya fita to shi ma ake hajji lalace. fa amma rajulun, amma mutumin da zakara shay'an wanda ya tuna da wani abu saboda tsawon abin nan kwanakin da ya dauka hatta kharaja minhu ma'un dafiqun, har sai da ruwa mai tunkwada juna ya fita, fala ara alaihi shay'an, ban ganin wani abu akan shi, inji Malik. Ba komai, ba sabon aikin haji, ba umra, babu kuma hadaya. walau anna rajulan, yau a ce mutum qabbalan mar'atahu ya sumbaci matarsa, amma walam yakun min dhalika ma'un dafiqun, ba san fitar mani ba, lam yakun alaihi fil qiblati illa al hadi, ba abinda ya zama wajibi akan shi ga wannan sumbata sai hadaya kawai. amma shi wannan ko sai hadaya kawai. wa laysa 'ala al mar'ati allati yusibuha zawjuha wa hiya muhrimatun miraran fi al hajj, bai zama wajibi ba akan mace wadda mijinta ya saru da ita alhali tana mai niyya da aikin hajji, saduwar so da yawa duk cikin hajjin, awali umrati ko cikin umra, wa hiya lahu fi dhalika mutawi'atun, kun ga sharadi, alhali ta mika kanta ne gare shi, ta yadda shine mutawi'a. illa alhadiyu, hadiya kawai za ta yi, wa hajjun qabilun, da kuma hajji na shekara mai zuwa in asabaha fil hajj, idan hakan ya kasance ne ga aikin hajji. ba a shatun da ya saru da ta so da yawa ta yi aikin hajji da yawa haka nan, an gane, ko ta yanka hadiya so da yawa yawan saruwa da ita. wa in kana asabaha fil umrati, idan kuma ya saru da ita ne ga niyyar aikin umra, kila sun dauki niyya daga mikati sun zo kafin su dare ɗakin Ka'aba, sai suka sai ce shi kai mu dai je hotel mu sauke kayan mu, suna zuwa hotel da wani sauke kayan sai hakan ta kasance. fa inna ma alaiha qata'ul umrati, sai ta rama na umra allati afsadat, wannan ta lalata wal hadiyu da hadiya. wannan da yace wa hiya lahu fi dhalika mutawi'atun, shi nuna da a ce silasa ta yayi, an gane, da ashe ya silasta ta ne, to babu hadaya a kanta sai dai hajji na shekara mai zuwa, don ita dole ce. kamar yadda ga azumi idan mutum ya silasta matarsa, to babu kafara a kanta sai dai rama guda, shi zai kafara, shi dai jana yawa. an gane ku, an cilisa ta ne, sai zan wannan ya yi kamar mutumin da aka cilisa dole sai ya ci abinci ga azumi, ko ya manta, ka ganin da mantuwa da istikra, ka gani da sahau duk sun zo da daidai kenan. rufi'a an ummatil khata'a wan nisyan wa mastukrihu alaihi, ana raf'ul ithmi, zunubi an ka dauki, banda kafa ramko da kuma garama ga wanda ya salwantar da dukiyar wani, ka gani, ila ya bugi akwai wani ba da gangan ba, yanzu kana ce ma mutum ban biya tun ba da gangan ba ne, yauwa, yanzu laifin kashe dabba tuna shi ma laifi ne, laifin kashe dabba ta wannan yanayin da ka kashe ta an ɗauke maka shi, amma sai ka biya dabban mutane. to kazalika laifi na azumi na ci abinci da gangan, shi an ka ɗauke maka tunda ba nan gamba ne, amma sai ka rama daya. to in dai kana nazarin kana kama halashen dalilai na shari'a kana hada wuri guda,
tabbas za ka samu ma'ana mai kyau, za ka samu natija mai kyau. karon Amma in kallawa kana aiki da su ɗaya bayan ɗaya sai ka samu matsala. Na'am. yanzu shi karon kallawa yanzu wanda zai cewa mi an mafhumin fallutin masaumahu da yana ma a tsaman Allah wasa ƙaho mi an mafhumin shi an ce sai ya rama in ce sai ya rama nan itimamul sawm ai yanzu duk abin da ka yi yanzu idan baka cika azumin ba nan ya tamu sama huya ne ya ci gaba da yi azumi kamar da kowa ka yi yanzu ya kan baki domin in har an ci ka ci gaba da ci to yanzu duk abin da za ka yi wanzu sunan shi keta alfarmar wata an gane da haka zai kan bakinsa ai azumin yanzu ga hili shi bai ci abinci ba to ya ci abinci yanzu maganar da kuskure ya yi ko ganganci ya yi duk wannan zance ne daban amma dai mu ga idon mu ya ci da haka a fikihu bai da azumi a zahiri da haka falatin musamman hunan ba ana nahi azumi ya inganta ba ana nahi kan bakinsa a zo ƙarshe bayan sallah kuma ya rama ɗaya wallahu ala kuma ya zama ihtiyat Allah ce da to kai da kashi da gangan Allah ce kashi to yanzu wannan zakira taka wannan memory naka da aka kawar da shi nuna Allah ne kawar da shi da kanshi sai ya baka dama kashi ba Allah ce da kai ba amma wannan bai hana karama shi zunubi an ka dauke maka shi ne amma na tsamma Allah wasu saka ka gane zunubi an ka dauke maka shi ne ma'ana fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ba za ka rama ba da ya ƙara bayani da ya ce maka fala qada alayka da faɗa maka hakan ka hada ka gane ka wanda an mata maka razu ka hada hancin dalilai wuri guda sannan ka samu damar fahimta addini kaga wancan rufi an ummatul khata'a wan nisyan wa mastukrihu to sai ka musu fahimta ta kware da ka fahimci duk wanga abubuwan guda uku to sai kai apply din su ga sauran wuraren da sun kai maka iskali insha Allah zaka fahimta zakkyau rufi an ummatul khata'a wan nisyan wa mastukrihu ka buga misali wannan abubuwan cikin sallah ka buga misalin su a cikin azumi ka buga misalin su a aikin haji za su baka natija guda ga sallah in ka yi mantuwa ka yi biyar raka'a biyar sai ka tuna shi kenan me za ka yi badiya ka yi ƙari ai kuskure ka yi kuma Allah ne ya sa ka yi kuskuren ga ta ce su shi kenan amma za ka yi badiya ittifakan ka gani ko kuma ka yi rage kana na sai ka ce ai uku na yi ba ta shi kenan sai ka kawo raka'a nan guda ka tuna yanzu ba ƙwarƙwata ta dawo ba to ka zalika azumin can da ka ci ai ƙwarƙwata ta dawo ai shi ma kana ganin da za a ce ka ci din san baka masan ka ci baka yi an shafe duka to shi kenan kuma a wajen kayi aiki hajji na shi ma azumin bayani ai an silasta ta ita ko amma da su ta rama hadaya ba za ta yi ba ka zalika shi ma azumi kafara abati sai dai in ka zama shafi'i shi kenan kawai amma da hanaf da malikiya da imam ahmad bin hanbal dole ayansu ne sai an rama na'am babu hadi man fatahu alhajj wai ina son tambaye ku menene cikin yanci karama me kake ji yala me wahala a karama me matsala ciki sabon mallan da sauki menene wala bakar yawwa me iskali cikin shi a'a malaman da suke mana ba za a rama ba ai kai ne ai ka gane kai ne fatawa kana cikin su ne fatawa kai mallan
kamalan fatawa mana ta da fatawa kai mana eh fatawa kai mana da yawa daga cikin malamai naman a har suna mala sun da ba sa duk ina sani kai wannan saka ina bebe da su bai duk ina bebe da su amma ni yanzu kuskure na da ai na dauki fatawa wani malami ne yanzu in bar fatawa mai mawata gaskiya kuskure na ne yanzu saboda ban son shiga rayi daban amma kamar yanzu ni ɗalibin ilimi kamar na kai inda ya kamata ya ɗauki fatawan malik na aji ta wani amma wani wanda shi kawai yawo ne ya ta yi haka ne kamar mutum bai da lafiya je asibiti wadda matsala ce a bashi magani ta dai ya an ka samu maganin wani kamfani ne ya an ka kero shi ba shaida mai shi ba ko amma wanda ya fara gane wannan bai zama lazima gane shi ba kuma wajibi na ne ma a faɗa muku abin da na fahimta da haka wanga ra'ayin maliki ne kuma shi ɗauka kuma shi da malam suka ɗauka amma shi wannan ko ya zama ihtiyat kuma kai kanka in za ka tsaya zakkewa da ya kamata ka yi nazari za ka na waga fatawar ta zama daidai ga zamanin namu lalle ka gane wannan shi ne makasu na shari'a shi kake kalla ka kalli manufofin shari'a bari kallon manufofin ɗaiɗaikun mutane da in ka bin manufofin ɗaiɗaikun mutane to addini lalata zai yanzu lafasa hadisi mu ɗauka daga farko ya hadisi ne ki hadace shi ko man nasiya fa akala shi man nasiya fa akala kaga man nasiya fa akala rufi an ummatul khata wa nisyan man nasiya ko fa akala aw shariba falyutimma samahu wannan falyutimma samahu ya cika azumin sa ka san da wannan ba nasi bane nan zahiri ne shi kuma zahir tare da tawili a kaida ce yoga da kaji zahir akwai tawili cikin sa kenan ta'wiluhu falyutimma samahu misali ba'da al-eid tawil makabul kaje dai kenan sanan falatin musamahu ba'da an zakara yana yahtamil shi ma yanzu ya tuna to ya cika azumin nan ya karba wanga gare ka wanga tawil yana karba gare ka mala baka na sani yadda na san ka na san ya karba gare ka ayyuwa inda sina na'am kamar ta hannu daga da wanko la ta akida inda sina ba zunubi aka wasa ba yan ka laifi to babu zunubi yanzu ka gane babu zunubi ai zunubi an kai aka ba su yan ka laifi ka gani to shi wannan nisiyan din da kai abu wanda a zahirin sa inda ba mantuwa kai ka aikata shi akwai zunubi ko to sai ka ce kada a baka mutum da ba mantuwa kai ba ba rangan kai ba kazalika wanga can da kai ga zahiri ai zunubi ne to amma mancewa kai to zunubi an ka dauke maka sai fa ka gamsu sannan mu ta yi gaba na'am zamani wadda kuna suke ina son kuna hito da gaba yana domin in ba ma kuna masu yin kamar akwai wani abu da har yanzu dai kawai da mala a cikin kawai haka nan ba san zama haka nan da su kawai mu dinga tattaunawa wannan yana daga cikin hanyoyi na karantarwa ta kwarai ka ba ɗalamai dama a yi hiwar gane sai zama ka yi ikina'in su ba ka tilasta su ba mai ikina'i ka gamsar da su su dai fahimci haka dai in kuma mutum bai gamsar da ya kila lokaci ya kare aura ta kare sai kuma a hari gaba an gane amma dai wacce ayar da kawai yanzu masha Allah ka gani bata mazo min ga kwalata ba amma kaga tun da ashe abin da ke sawa sahabbai sun mutu cewa abin da ke sawar a bada zunubi ganganci ko to Allah tun da ba dangan kai ba Allah kaka kama da wannan laifi amma dai aikin da ai ya dai auku dai an yi shi ko to ka fahimci fiqhu gaba da umuman fiqhu ba ruwan shi da abin da cikin ranka abin da kai ga hili shi ke ga aiki to matsayin kana malamin fiqhu kaga mutuna cin abinci cikin da rana ai kaga yanzu kai yanzu abin da ka gani yanzu ya kare azumin shi ko ba ka ba to sashe ya rama shi ko in ya ce ai ba dan gani ba to shikenan tsakaninka da Allah in ba dan gani ba to shikenan karama guda in kuma akwai alamomin masu nuna da gangan yayi ko ya ce ba dan gani ƙarya yake yi da akwai qara'in
mai ƙara'in misali shine ya ci ka ce mai wane azumin kake wa sai ce kai na ruwa na ya ci gaba da ci kaga yanzu kuna daga baya zuwa ce makamancewa ƙarya ya kai don kalmar ina ruwa na ƙarina ce mai nuna ta ganganci ya yi ko ya je wurin sai da abinci na'am ko ya ta wurin sai da abinci yawwa mai kai shi ya ta gidan abinci misali a hali ko kama bida ta yi jama'a na wai ana sai da abinci ga dinga sai kama shi da haka tarar da ta aka tarar in nasina zunubi ne kaga ko yawwa kaga al'akhadha yani al'akhadha bi dhanb kenan wannan rufi a alamun mutal khata wan nisyan kaga magana zunubi ake yanzu yawwa amma kamar yadda malamai suke faɗa na qawaid fiqhiyya cewa in ka aikin an dauki zunubi amma sai kai garama to shi ma azumi haka duk waɗancan bangarorin da mai da su mai yadda cikin sallah ana mantuwa kuma a gyara mai yadda cikin aikin haji ana mantuwa kuma a zuwa a gyara mai yadda ga zunubi umuman ana yi mantuwa inda ka kaba yara a yara to shi ma azumi ya kamata mai fahimta tun da nassin gari na anasalam da ya faɗa ba nassi ba ne wanda bai ɗauka tawili ba shi ba ne bai ciki zahiri ne na mana sani ba ra'ayin malika ba ne ra'ayin shari'a ne gaba daya an gane ra'ayin malik ne ra'ayin abu hanifa ne ra'ayin ahmad bin hanbal ne su uku a wajen mamun shafi'i ba sai karama matsayin dole shi kashi mamun shafi'i cilasti ya dauke maka amma dan karama ba laifi bane a cikin al'um littafin shafi'i ne kamar yadda mudawwana littafin imam malik ne a fiƙihun shi in ka shiga wani bayan za ka ga rayukan su ɗalibinsa rabi'a mai suna rabi'a shi babban ɗalibi na imam shafi ya kawo wannan bayanin cewa ba wai an ci in ka rama ka ya laifi ba a ramawar in ka yi ba matsala ima ba ka yi ba kuma ba matsala amma matsayinka na likitan al'umma ka ɗora su da abin da su samu lafiya lalle abin za a samu lafiya shine a ce duk wanda ya ci da mantuwa ya rama wannan zai samu mutum ya kiyaye don ka yi ma addinin hidima ka kiyaye manufofin shari'a nan gaba za mu kara bayan da a kara ganewa don na gani hanzu ba gane ba lokaci ya yi bu na'am can ƙarshe ala ce hujje fa in ƙara ta sarrafa ahalin ba da wani jawaji wannan shi na magana ta hannun awwal to sai ya ce kuma wa alaihi an yi tafiya to shi mai ifiradi ko mai tamattu'i ko ko tunda shi mai tamattu'i shi na da umra ta yi can aiwa ya riga ya yi ta ba ya riga ya yi ta sai kuma aka zo aka ce in ya sadu da iyali ne bayan ya ta hannun awwal to a cikin hukun da ya kawafin da fara ya rage kwarai ku da su kuma ya yi aski to nan na akwai ihtimali ko da zan kirani ne ko kuma umara ce ta wadda zai yi ta dawafi kana ganewa yana yawa kirani ne tun haƙirani ta haƙi da umara yana yi wannan ma ya zama zahiri a cikin umara ce abin tikirani ce umara ce tikirani tun ta tamattu ita zai fara yi sannan ya zo aikin haji wannan umara ce tikirani wallahu alam tun haka ta bai yi ta ba sai ya dawo sannan ya yi ta ayyuwa to haka sai ya yi ta ita in yi ta shekara mai zuwa sai ya zo ya abin nan سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وإليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته